jaruma Ummi Rahab ba ta da kunya ta sake yi ma jarumi Adam A Zango martani a karo na biyu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tasha ta mai albarka, ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. Mun gode da zaɓin wannan tasha mai albarka. Jaruma Ummi Rahab ta ce idan dai jarumi Adam A Zango bai daina bata mata suna ba, za ta tona masa asiri. Babbar magana. Mutane sun fara zargin jaruma Ummi Rahab a rashin kunyar da take yi ma jarumi Adam A Zango bai cancanci hakan gare ta ba. Ta sake yi masa haka ne a karo na biyu. To jama'a, za mu ji menene ra'ayoyinku akan wannan cece-kucen da ke faruwa a tsakanin Ummi Rahab da jarumi Adam A Zango, inda mutane ke ta faɗin cewa jarumi Adam A Zango shine silar shigowa Ummi Rahab a masana'ar Kannywood. To, wannan rikicin koya zai kaye? To jama'a, mun gode da zaɓin wannan tasha mai albarka.